To sai shirin namu na gaba wanda ba kowane shiri bane illa kiwon lafiya. Kuma a cikin wannan shirin namu na kiwon lafiya za mu je ga ko in ce za mu yi magana akan amfanin rigakafin yara watan BCG. Ba ma BCG kadai ba, akwai rigakafi kala-kala da ake ma yara. Ya za mu je mu ji amfanin wannan rigakafi da a jikin yaro. Muhimmancin allurar rigakafi ga yara 'yan ƙasa da shekara 5. Allurar rigakafi suna da muhimmanci ga rayuwar yara ƙanana domin a lokacin ba su da wadatar garkuwar jiki mai kare biladama daga kamuwa da cututtuka, musamman daga ranar haihuwa har zuwa shekara 5 a duniya. Allurar rigakafi sun kasu iri-iri. Akwai BCG da BPT, HPV, CSM, yellow fever da kuma measles. Su waɗannan allurai suna kare yara daga kamuwa da cututtuka 6 masu saurin hallaka yara, kamar su tarin fuka da tarin shika, ciwon hanta, baƙon ɗauro, ciwon shawara da sarƙe haƙora. Hakanan kuma an ɗiga wa jarirai da 'yan ƙasa da shekara 5 ruwan allurar rigakafin cutar shan inna wato polio da kuma CSM ta sanƙarau a lokacin zafi. Ana fara allurar rigakafi da zarar an haihu jim kaɗan bayan an tsaftace jariri. Shi yasa haihuwa a asibiti take da muhimmanci, domin duk yaron da ba a haifa a asibiti ba baya samun ita wannan allura da ake ce mata BCG ta tarin fuka, kamar yadda bayani ya gabata. Iyaye da kansu suna rugawa asibiti cikin hanzari bayan an tsaftace jariri don a yi mai rigakafi. A asibiti ake yin waɗannan allurai, kuma su ma'aikatan asibiti su ne za su faɗa wa uwar gida ranar da za ta sake zuwa don ci gaba da allurar, domin ba a lokaci ɗaya ake yin su ba. Yana kaiwa tsawon wata 9 kafin a gama. A haƙiƙanin gaskiya tsakanin ta da farko da ta biyu yana kaiwa mako 4 zuwa 6. To amma ya danganta ne daga bayanan ma'aikatan jinya na asibiti. Duk da yaran da iyayensu ke kai su asibiti don karɓar allurar rigakafi, za ka gan su cikin ƙoshin lafiya da kumari, ga kuma kaifin basira da yin girma cikin sauri. Saboda haka ya kamata iyaye su ƙara himmantawa zuwa asibiti don yi wa 'ya'yansu allurar rigakafi.